sona zama ginshiki na zanto danga a mu karasa dai mu je dai. Yauwa ga mun karaso kofar gidan. Ga nan fitowa. Ai gaba ɗaya idi abin sai a hankali. An yi hakuri. Ai Ina wunin ku. Lafiya lau, ya gida kuma. Lafiya kalau. A magana muka zo akan wannan magana ta biko. Hankalta hakuri zaki. Ki tausaya ba wannan mutumin arziki zai gyara kurakuran da yi. Ai da na riga na rantse na ce ba zan koma ba, ba zan koma ba. Ba zan kuma karya rantsuwa na ba. dan girman Allah ki taimaka ki. A gaskiya ba zan karya rantsuwa na ba. To yanzu me mafita? Gaskiya sai dai ka je ka min saki daya. Don ka ga na karya rantsuwan da ne daga baya sai in koma. Saki da. Eh. To kaga zo. Ziyara Musa. Ai abun nan abu ne mai sauki. To kana san matarka? Haba Musa, wannan wace irin tambaya ce kuma dan Allah da zai. To kaga mu umarnin ta. Saki ɗaya ne ina rak. Kuma dama an ce yayin kai sakin ma Za ka iya mai da kayarka. Kaga kana rangada saki ɗaya yanzu. A take a gurin zaka ce to na mai da shi. shikenan ta ku. Kenan. Allahu akbar. Musulunci ne dai. Alhamdulillah mun Je koma. ai mata saki. Hanzatu mun dawo. Yawa yanzu yanda dai muka shawara ta kaya za a bi umarnin ki in ya so kin ga idan na sallame ki saki ɗaya sai kuma in dade. To Musa, ni kai ne shaida. Yau. Yawwa. Na sake ki saki ɗaya. Ya sake ki saki ɗaya. Yawa to sai in dade. Sai yanzu da ita. Shikenan yanzu na dade. Yawwa to yawwa. Kaga na dade ke sai tafiya. Kuma ni ne shaida. Kai ne ke da na sake ta na dade. Dakata. Ka manta a haihuwan Halifa ka min saki daya. Daya. A haihuwan mama ka min saki daya. Biyu. To yanzu ka rangada na uku. Kuma ga na uku ka raga. La